dama na zo ne kawo matar da zan aura don ta gaida mutan gida. Tana jan Hausa? A Bahaushiya ce. Bahaushiya? A can haka suke. Comparing yourself to others undermines your worth. Be in competition only with yourself. Kin ga irin zuwa yake motar da Suleiman ya so da ita kuwa? Kamar jirgin kasa a kasa nake gaya mata. Da wata yarinya ita ba Balarabiya ba Hindiya ba. Wai ita zai aure. Idan har na ga mutumin nan wallahi sai ya gane kurarsa domin sai na masa rashin mutunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da gaske kike? Once poverty-stricken, now upper class, stinking rich and well-to-do. But the biggest question is, why the sudden change? How did he came about the riches? Where is the way to richness? Fuskabiyu double first. Kaya ne ma gashi na samu shi ne ce bar zo same ka. Amma baba ina ka samu irin wannan kaya haka? Sata aka mu. Ai kasuwanci nake. Ermaru Productions emerges with a debut. Fuskabiyu double first. Na gano tsauni ya nisa, so ka ɗauke ni ɗora ni. Mafaka ta ce makaranta ce nan kika dace. Now the die is cast, the game is on, and the struggle has taken effect. Fuskabiyu double first. An daga cin tuwon kenan. Ba ka kautawa tun da aka haife muke cin tuwo. Ni dai ba zan iya zama da barawo. Me zafi haka sai ka ci yayi? Akwai matsala. Take za ta yata da ku mata. Akwai ku da munafunci. The multiple award-winning actor Ali Nuhu, Yakubu Muhammad, Aisha Aliyu, Sapna Aliyu Umaru, Hannatu Bashir, Maryam CTV, Bashir Nayaya, and lots of others. Fuskabiyu. Sapna Aliyu Umaru film, producer Yunus Muazu, story and screenplay Nasir Adam Salihu, official trailer Abdulaziz AZ. Fuskabiyu. Directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Fuskabiyu.